Giden sarauta, giden sarauta, giden sarauta, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin gidan sarauta. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne zaran mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan ba, sauran fina-finan kane baki ɗaya. Za ku ga muna kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu don mu ga mun kawo muku duk wani abin da zai ilmantar da ku kuma zai nishaɗantar kuma ya faɗakantar da masu sauraro. Ba fa iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan kane baki ɗaya. Za ku ga muna kawo muku iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu don duk mu ga mun kawo muku. Duk wani abin da mun tabbatar da zai ilmantar kuma zai nishaɗantar kuma zai faɗakantar ga masu kallo da kuma masu sauraronmu. Kuma ba iya wannan ba, sauran fina-finan kane duka. Za ku ga muna kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu. Za mu ga mun kawo muku duk wani abin da zai ilmantar kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Ta nan ne zaran mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Wallahi kuwa saboda gurguban na rufewa suke ta yi. Ta nan ne zaran mun kawo muku za a yi muku alamar sanarwa.